Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Gaskiya babu abin da zan ce da mutane. Sani ba yanayin rayuwa kowa da irin yadda yake iya rayuwa da mutane. Waya, text message, DM, comment, na rasa yadda zan yi ba kowa da kowa amsa akan ƙaunar da kuka nuna min. Ta wannan abin alheri da ya same ni, wallahi na yi murna an bani abu, amma yanayin yadda ake taya ni murna shi ya fi komai daga min hankali. Ina godiya sosai, an san me zan ce muku ba, ko ban yi maka kwamen ba ina roƙon kai mun afuwa, abin ne min yawa. Na gode. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Adam Zango, Allah ya saka mana alheri, wannan abin alheri da kai, ubangiji Allah ya biya ka, Allah ya saka maka a mizaninka na hasanat. Hasada dole ne a yi maka hasada, saboda annabci ma da aka aiko an yi masa hasada. Allah ya sako da mu'ujizozi daga sama iri-iri, an yi musu hasada. Saboda haka kai haƙuri, kuma ka duba su waye suke maka hasada, sun kai ko ba su kai ba. Ba yadda za ka yi haka, za a zauna da munafukai a haƙura da su, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da munafukai, kuma har sura guda aka saukar masa Qur'ani, suratul munafiquna. Da za a daina munafurci da ba a saukar da wannan surar ba, to munafurci ba a daina shi ba har mu bar duniya. Yawwa, kuma wannan abu da kai na alheri, Allah ya saka yi dubin dubatarsa, Allah ya ba mu ikon mu biyo baya. Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi. Masha Allah. Adam Zango, kaya